To jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai suna kowane kiɗa. A cikin wannan shirin ne za mu yi ta kawo muku wato yanda za ku yi kiɗa a FS Studio, kuma har da yanda za ku yi kiɗa a Sona. Duk wannan suna nan fite, kar ku ga kamar muna yi a kan FL Studio ne kawai, a'a za mu kawo muku har da yanda za ku yi a Sona, kuma da yanda za ku yi a Studio One, sannan za mu kawo muku a softwares da yawa jama'a. Na sa a bidiyon da ya wuce mun gaya muku za mu kawo muku bidiyo akan wato kiɗan da muka ma Kawu ɗan sarki. Yawa, na san wasu za su ce wani Kawu ɗan sarki. Kawu ɗan sarkin da kuka sani. Yawa, a yau mun zo muku da aikin da muka mai, wato suna aikin ba a fara ba, suna aikin kenan da muka mai Kawu, mun mai kiɗan kuma kun gane ai. Yawa. To sannan duk wanda yake so ya ji waƙan zai iya zuwa wato page na Kawu ɗan sarki, irin wajen da Kawu ɗan sarki yake sake abubuwan shi kenan a YouTube. Da ka iya rubuta Kawu ɗan sarki, sannan sai ka duba ka ga da ka ga abubuwa, da ka ga ayyukan, da ka ga aikin da ka ga aikin ba fara ba. Ina ga kaman wata 2 da ya wuce ne aka sake aikin ko. To shine muka ce to yau ba mu kawo muku ku gaya muka yi aikin. Na san wasu za su yi ta ce yadda kake mana bidiyo a YouTube mun san ba haka kake yi a waje ba. A'a, ba ku ga yadda nake yi muku a YouTube din na haka na ma Kawu ɗan sarki aikinsa. Ba wani bambanci, sai dai abubuwan da muka ɗan ƙara muka ɗan gyaggyara shine kawai. To ba tare da mun bata muku lokaci ba, kuma kar ku manta mun gaya muku cewa duk wanda yake so ya koya wato aiki premium kenan, wato na biya, za ka iya tuntube mu a wannan number +234 81, ban san ko in gaya muku da Hausa ba ko in gaya muku da Turanci. Amma +234 81 222 55446 +234 81 222 55446. Wannan number shine wanda za ku tuntube mu da shi. Duk wanda yake so ya koya premium ko kana da wani tambaya, duk za ka iya mana magana a WhatsApp. Kun gane ai. Sannan ba tare da bata lokaci ba, za mu ma magana kai ma, saboda ba ma barin mutane suna jira. To ba tare da mun bata muku lokaci ba, ba mu shiga aiki. Ba a shiga aiki ba. Abin da muka fara mai ban dan sa muku wato ku ji ya aikin yake gabaki daya kafin fara farko ga aikin nan. Ba gani kara uba jinyar jiki. Kun ji shi ai, kafin wani ya ce ba aikin bane, aikin kenan gabaki daya. Kun gan shi? Amma kuma kawo ku sha, anan muka yi recording, amma a cikin bidiyon dan ga muku inda muka yi recording. Yawwa. To abu na farko da muka fara yi shine wato wannan lokacin ba mu fara da busa ba. Kiɗan mun fara shi kawai kiɗa ne, mun fara da wannan. Ba mu shiga da sikik nam. Sikik nam abin da muka fara da shi kenan nake tunani a wannan kiɗan ko. Na 1 gashi nan. Abin da muka fara da shi kenan nake tunani ko. Kick flex. Da muka sa kick, ina ga sai muka sa shikas ko. Shikas din ya zo da irin ya don ce pack ne, sample pack ne. Kun gane a premium namu muna ba da wannan sample pack, duk yana nan a premium namu. In ka biya za a koya ma, duk yana cikin wannan ga sample pack din. Kun ji shi ai, a premium namu muna ba da shi. Yawa. To sannan abu na ba mu sa shi daga wannan muji. Kun ji ai.
yawa abin da muka sa, sannan abu na biyu da muka sake sawa shine code namu. Abu na uku da muka sake sawa wata wannan shine code namu, amma ba mu yi soloyin ku ji ya muka sa code din. Da ku dan ji surutu da Allah, ku dan yi hakuri da shi surutun da kuke dan ji da Allah, kawai ku ji murya na kuma ji da wannan surutun, kun gane, kawai ku sama surutun mult. Yawa to abu na uku da muka sake sawa, kar ku ga na biyu ku sha a na biyu muka sa shi, a na uku muka sa shi. Abu na uku da muka sa shi ne wato code namu. Ban kawo shi. Kun ji shi, na ga ƙaran na ya ɗan yawa, ban ɗan je mu gani me zan iya mai. Yawa, to abu na uku ba mu sa muku saboda ƙaran na, amma yanzu na ga kaman ba shi nan. Abin da muka sa kenan, mun yi amfani wato duk wanda ya san fab filter twin 3 shi muka yi amfani da shi. Fab filter, in kana da fab filter akwai wannan busan, amma ba kowa ya san busa ba ne, amma busa ne, mun yi amfani da shi. Sannan abu na hudu da muka sa, mun sake copying din code muka sake maimaitawa, shine wannan. To mun hada da kick din, sannan da wannan namu da ku ga ya bamu a kidan. Ba wai wani kida ne wanda za ka tada da hankali, wanda za ka sai ka tada ma, a kida ne kawai wanda mai sauki ne. In da ka yi kida, na sha gaya muku, ku daina ba ma kanku wahala wai sai kida yayi daɗi yayi a'a. In kaga ban gaya ma wani sirrin wani abu, in kaga kana sa abu da yawa a kidan ka, gaskiya to kidan ba za ta yi daɗi ba. In kaga kana cika abu a cikin kida, wallahi kidan ba za ta yi daɗi ba. Gara fito in gaya muku gaskiya. Har in ka samu kanka kana cika abu a cikin kida, kidan ba zai yi daɗi ba. Amma in ka samu kida ko ya ka yi shi abu 1 2 3 4 5 6, sai kaga yayi daɗi, sai kaga komai ya tafi normal, kun gane ai. Yawwa, sannan sauran abubuwan sai dai ka dan kara su a baiti wajen inda kake so ka dan kara wani abu, ka kara, wannan ba laifi bane. Amma ina ganin kidan gabaki daya irin lokacin da ka fara, in kaga ka wuce kana sa abubuwa da yawa, to gaskiya kidan ba zai yi daɗi ba. Yawwa, to na san kuna bi na. Sannan abu na biyar ko, abu na biyar da muka sake sawa shine wato wannan, abun amapiano ne, gashi nan. In ka shiga nan slow signs din nan, wannan tremolo signal, ina ga kamar na taba nuna muku ma wannan channel din, na amapiano ne. Yawanci amapiano akwai wannan abu a ciki. Sannan abu da muka yi, mun zo kin aikin, kun ji yanda yake ai. Kawai in ka danna shi, kawai da ka danna ne ka ja shi kawai, ba sai ka yi wani abu ba. Amma mun sa kasa, mun sake sa a sama, amma duk in kun duba za ku ga F4 ne da F5, kun gane ai. Da abubuwan da muka yi kenan a wajen. Yawwa, to sannan ba mu sa muku ku ji shi, wasu za su ce ba su ji ba. Kawai aikin shi kenan. Sannan abu na 6 da muka sake sawa shine wannan. Abu na 6 da muka sake sawa, wato wannan ba kowa yake da shi ba, ko da kana da Eiffel ko kana da shi da baka karami ne, ba wai full haka ba. Amma ba damuwa, za ka yi amfani da kowane irin acoustic jita. In kana da shi za ka yi amfani da shi, ba wai sai ka saya wannan ba. Duk wani jitan da ka ga ma za ka yi amfani da shi a wannan salon. Ba mu ji shi.
Da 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 da. Da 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 da. Yawa shi wannan busa yana yi kamar yana amsawa ne, kun gane? Yawa ga wanda ya gane kenan. Sannan abu na 7 da muka sake sawa shine wannan. Ba mu ji meye ne na 7 da muka sa? Kun gani ba wai wani abu ne mai wahala ba, shi yana cikin wannan woodwind din nan, kun gane. Sannan na kusa da na ƙarshe ba sai na gaya muku sunan shi ba, na kusa da na ƙarshe yawwa. Sannan abu na 7 da muka sake sawa, abu na 8 ya hakuri, abu na 8 shine wato lock drum namu. Yawwa, in baka da lock drum da ka ya nema abokinka mai shi ya baka kawai. Ai baya wahala yanzu, yana koyina, kun gane. Ai lock drum yana koyina. Sannan lock drum da muka sa gashi nan, kun gan shi, ba wai wani abu ne mai batawa ba. Ba mu ji shi ya muka sa shi. Kun ji shi ai ba wai wani abu ne mai daga hankali ba. Sannan abu na 9 na 10 ko? Na 10 mun ƙara wato susne, mun ƙara susne, mun ƙara susne saboda ya samu vibe. Abu ɗaya ne duka nan, kawai dai mun ɗan cancanza shi ne. Sannan muka to sannan muka zo muka sa abu na 11, muka zo muka sa wato kun gan shi dai, shi ma abu a piano ne, Diablo TE shi muka sa. Wannan yana zuwa da FS Studio ne, ba sai kun neme shi ba. Kawai in ka zo, in kana sa shi kawai ka zo ka shiga nan sai ka neme shi. Kun gan shi a nan na 17, kana sa shi gashi nan GMX, sunan shi kenan a FS Studio, GMX. Kana sa shi ba sai ka zo, kawai ka zo nan ka neme shi, kun gane. Gashi nan na 17. Yawwa, ba mu ji ya muka sa shi kuma. Kun ga yanda muka sa shi kenan. Sannan abu na 12 ko? To ni dai na manta ko nan nawa ne. Gashi da dai wula tafiya. Ok, kafin mu zo nan fannin za mu ci gaba don nuna muku nan gabaki daya wannan duk abubuwan da muka sa a nan. In cire voicing din, san muku playing gabaki daya. Yawwa, ba mu gani duk abubuwan da muka sa, amma dan ita kunna shi ɗaya baya ɗaya ne. Ga kick kenan, sai chord namu na biyun shi, wana tremolo namu, sai wannan jitan. Sai mai ɗan bin shi, lock drum, sai Diablo, sai wannan shikas namu tare da ɗan loop na susne. Da ku biya hankali saboda akwai abubuwa da yawa a jikin kiɗan, saboda ina magana ban rage wannan buffer size ɗin ba, magana na ba dai hau saman abin da kyau ba. To da Allah da ya haƙurin ban kunna duka ba. Sannan sai snare namu,
To sannan in mun sa da wakan da voicing din ba ku ji ba gani kara uba jinyar jiki ya saba komai kushe idan har da kyau ya karba. kun ji shi ai yawa ba wani aiki ne mai wahala ba iyakan abin da muka yi kenan sannan sai muka zo da yayi wakan sai muka ga ya kamata wajen da ba a fara bane ko ba mu ji baka nan baka yunwa take ta kaunar ma ba mu ji fasalin jiya yaro yake tuni da mafara zallan farin ciki ba fara ba wajen muka dan canja shi yasa kuka gani da yazo sai muka irin bar wajen yayi shiru yunwa take ta kaunar mara fasalin jiya yaro yake tuni da mafara amma ba wai yayi shiru bane akwai abin da muka sa rolling ba in kunna shi ku ji yunwa take ta kaunar mara fasalin jiya yaro yake tuni da mafara zallar farin kun ji akwai rolling na waje kaman birkin mota yaro yake tuni da mafara zallar farin ciki to a wajen zallan farin ciki muka bar abin da muka bari muka ƙara abubuwa ina ga mun ƙara abubuwa wannan na 11 na 11 na 11 ba mu ji shi na 11 kun ga snare muka ƙara kun gane abinda muka ƙara a na 11 kenan shi yasa in muka sake sai ku ji shi kun gane kun ji shi kiɗan ba ku sha wai wani kiɗa ne kawai kiɗa ne ni baran ɓoye muku ba ni kiɗan bai min wani daɗi ba haka amma kuma da ya sa voicing da nake kiɗan ba na ji amma da ya sa voicing sai na ji kiɗan kuma ya kwanta min ya min daɗi kun gane wani lokaci yana faruwa da kowane makiɗi ne kun gane akwai lokacin da koya mawaƙi ko da America ne kake ma kiɗa ka gane ko ɗan India ne kake ma kiɗa a bar shi fitaccen mawaƙi a India kake ma kiɗa akwai lokacin da za ka yi kiɗa ka ji ba ka jin daɗin kiɗan amma shi mawaƙin yana jin daɗin kiɗan in ya sa voicing kuma sai ka ji kana jin daɗin kiɗan kun gane ai yawa da muka sa abin da muka ƙara sai muka sake ƙara wani abu amma ban sa muku shi kaɗai ku ji ina yake Nexus ne kun gan shi wannan waye sai gashi nan kawai in kun jira ku duba sunan da kyau yawa shine sai na sa shi kun gane ai na sa shi yake kullun kuma ya dan sa wani abu kun gane sannan sai na ƙara me na sake sa Nexus still kun ji wannan abun yana ciki baran ɓoye muku ba wannan abun yana ciki kuma yana min daɗi ina jin waƙar in an kai wannan wajen wannan abun ne kawai yake burge ni kun ji kawai shi yawon shi kawai yake duk waje ɗaya ne dai ga sunan shi ma ku rike sannan me na sake ƙarawa kuma ina ga na ƙara kick ɗin ne na canza a wajen duk ɗaya ne ok tafiyan kick ɗin mun canja tafiyan kick ɗin a wajen nake tafiya mun canja tafiyan kick ko amma tom ne wannan kun gan shi tum yawa abin da muka sa kenan a wajen sannan me muka sake karawa ina kamar mun sa bass a wajen ko ba mu gani mun sa bass wannan abin lock drum ne amma akwai e-flute in ka shiga preset za ka ga e-flute bass ne mai kyau za ku yi amfani da shi ma soft bass ne mai kyau
soft bass ne mai kyau. Yawa ne na sa shi. Sannan ina tunani akwai abin da na ƙara ko? Na ƙarshe kenan. Yake tunani wato bass din na sa shi ya bi yanda nake bin sa bass dina ne. Kun san na gaya muku ku bi chord, bass ina chord na bi ba wai wani abu bane. Sannan na sa log drum, na canja log drum a wajen ko? Akwai wajen da log drum ya zo ya shiga. Nake tunani a nan ne, amma gaba ne sosai gaskiya. Kun ji shi? Nan da ya wuce kawai bass ne na sa, can sai na gaban shi da ya gama ba fara ba, ban sa mu ji ina ne? Ban kunna voicing ɗin. Na voicing na shi kaman gashi nan. Lafiyar su kuwa lakabin doki, na sada farin taki, kauda da ta sai wanki, na ji tsokacin yanki, bashi sani na iraki. Lafiyar su kuwa lakabin doki, na sada farin taki, kauda da ta sai wanki. Kun ga yadda muka sa abin kenan, kun gane? Sannan ina muka ƙara wani abu, ban duba da kyau. Mun ƙara ban duba, domin na duba ne ba na so yi mistake ban nuna muku wani abu ba. Nan busa ne da muka sa a wajen, kuma wannan busan ba ni na yi ba. Yawwa jama'a, wannan busan UK mai nasibi shi ya yi, kar ku ce ni na yi, ba ni na yi busan ba, UK mai nasibi ne ya yi wannan busan, shi ne ya yi wannan busan. Ba mu ji shi, ba mu kunna busan, ina ma yake? Ina zuwa. UK mai nasibi shi ya yi busan. Yawwa jama'a ku tafa ma UK mai nasibi shi yayi wato wannan busan, ba ni nayi ba. UK mai nasibi shi yayi wannan busan. Har da busan farko ina tunanin shine ko ni ne? Kamar ni ne nayi busan farko ko shine ko ni ne? To na dai manta dai ko shi ko ni. Yawa to iyakacin abin da muka sa wato a aikin nan kenan nake tunani. Iyaka abin da muka sa kenan. Na tunanin ba komai kuma. Nan kawai chord ɗin ne na canza, na sa angel harps ɗin nan kawai shine na sa, kawai chord ɗin ne ba wai wani abu ba. To iyaka abin da muka yi a wannan kiɗan kenan, ba wai wani abu aka yi a wannan kiɗan ba. Abin da muka yi a kiɗan wato Kawu ɗan sarki kenan. Da fatan dai kun koya wani abu daga wannan kiɗan, kun gane? Sannan duk wanda yake so wato a fasa mai wannan kiɗan dalla-dalla, in kana cikin wato premium namu za mu fasa ma wannan kiɗan dalla daga farko, mu ce ma wannan abin ga dalilin da muka sa shi, wannan ga dalilin da muka sa shi, ok wannan gashi nan. Wannan sai a premium namu muke yin wannan. To sannan ga busan farkon da na muku bayani gashi nan. Ok, UK mai nasibi ne ma ya sake yin wannan busan, ba ni kawai kiɗa ne. Yawancin kiɗa zan ma Kawu ɗan sarki kiɗa, ina son UK yana wajen, saboda idea namu yana zuwa ɗaya. Kun gane? Sannan ku yi sacin UK mai nasibi a YouTube shi ma. Akwai wakan da muka yi na mai aikin shi ma wakan yana da kyau, yana da daɗi sosai. Wannan mutane ba su sani ba, amma ya kamata ku je ku yi sacin UK mai nasibi don ku ga wannan aikin, shi ma aikin yana da kyau. Yawa to iyaka abin da muka yi a aikin wato Kawu ɗan sarki kenan, kun gane? Amma ba mu ɗan sa muku wato daga nan ku ji shi. Haske tarwali daniya ba ta ki gani ba. Kun gane ai, saboda copyright ba dan iya sa shi gabaki ɗaya ba. Da Allah za mu haƙuri saboda copyright.
haske tarwali daniya ba ta ki gani ba. Ba gani ka uba hannu ka kirgansa ba. Sai nan Yaro yake jini da mafara, zallar farin ciki. Magana da ke ita kan take. saboda na gaya muku abubuwan da na sa suna da nauyi. To sannan ba tare da mun bata muku lokaci ba, nan za mu dakatar da wato wannan bidiyon, kuma kar ku damu mun gaya muku za mu kawo wato makiɗa a cikin wannan channel ɗin. Duk da haka ba wai mun daina ba, muna so shekara mai zuwa ne ta zo kuma mu cika subscribers da muke so. In mun cika za mu kawo muku sabon bidiyo, ba wai babu ba, akwai bidiyoyi wanda muka yi ma wato makiɗan da za ku so kuma ku gansu suna nuna muku wato yanda suke kiɗansu, za ku ji daɗi. Ku danna subscribe kuma ku yi ta sharing. Ina jin labarin wai ba kwa sharing, da Allah yi ta sharing. To godiya nake, na bar ku lafiya sai wani lokaci.